Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa a shirye yake ya gana da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idan aka gayyace shi, matuƙar hakan zai amfani haɗin kai da ci gaban Najeriya. Sule Lamido, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP a shekarar 1998, ya jaddada burinsa na warware dukkan wata matsala da ta addabi ƙasar nan don samun ci gaba. Lamido ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da manema labarai a garinsu na Bamaina a ranar Sallah, inda ya ce ba shi da wata matsala wajen tattaunawa da shugaban ƙasa idan hakan zai taimaka wa ƙasa. A shirye nake fiye da kowa, to yaushe za mu tafi mu gan shi? Yana mai jaddada aniyarsa ta shiga tattaunawar mai amfani. Lamido ya musanta shiga APC, sai dai tsohon gwamnan ya musanta raɗe-raɗin da ke cewa ya ƙi karɓar gayyatar shiga jam'iyyar APC mai mulki. Yana mai cewa ba a taɓa yi masa irin wannan tayi ba. Yaushe aka gayyace ni? Don Allah ku faɗa min, shin ya aiko ku ne? Ni yanzu ne na fara jin wannan maganar. Lamido ya jaddada cewa duk wata hulɗa tsakaninsa da shugaban ƙasa ya kamata ta kasance ne bisa muradin ƙasa, ba wai siyasa ta ɓangare ba. Ya ce idan maganar ci gaban bunƙasa Najeriya ce, a shirye yake zai iya ganawa da shi. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.